Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya baki daya. Yace dan Allah malam ya zan yi in hada waɗannan hadisan la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Ma'ana babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha a cikin sallarsa ba, ana nufin a cikin kowace raka'a. Yace da kuma hadisin da yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi har izuwa wa idza qara'a fa ansitu. An sanya liman ne dan ku koyi da shi. To har kai inda annabi yace idan yana karatu to ku shiru. To malamai sun hada hadisan ta fuska biyu. Ta fuskar farko suka ce idan a sallar da karatu yake bayyana ne, liman yana bayyana karatu, to anan karatun liman shine karatun mamu ya dauke maka kai ba sai kai Fatiha ba. Amma idan a sallar da ake boye karatu ne, to dole ne kai naka shi ma yayin nasa. Mafi karancin abin da zaka yi shine Fatiha. To sannan kuma ka kula ko da a ce kana taka Fatihar baka gama ba, liman ya gama ta saye ruku'u, to dole ka hakura da taka ka bi shi, saboda ka'idar fa idza raka'a farka'u, in yi ruku'u kuma ku tafi ruku'u. To sannan waɗansu malaman a magana ta biyu suka ce hadisin da yake cewa babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba yana nan, ya shafi liman ya shafi mamu kuma a kowace sallah. Suka ce sai dai a sallar da ake bayyanar da karatu, idan liman yana karatu tabbas ba za ka yi karatu tare da shi ba, za ka yi shiru ka saurara bisa ga ka'idar wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Sannan wata rana manzo Allah yana karatu, wani ma yana bin sa da karatu, bayan an kidar da sallah manzo Allah ya ce mali unazu bil qur'an, me yasa kuke ja'in ja da ni a karatun qur'ani? To shine sai ya faɗi wannan hadisin wa idza qara'a fa ansitu, in liman yana karatu ku shiru. To sai dai malamai suka ce idan liman ya gama karanta tasa Fatiha, to kai kuma sai kai sauri ka karanta taka. Da haka akwai malaman da suke ganin koda a ce a sallar da ake bayyana da karatu ne kuma liman yana karatu, to kai ma za ka yi Fatiha sai dai ba tare da shi ba, sai ka jira yana cewa walad dallin amin, to sai kai maza ka kawo Fatiha. Za ku ga akwai waɗanda suke yin irin haka. To da haka kowanne daga cikin wannan maganganu guda biyu kai aiki da su insha Allah an dace, domin kowanne daga cikin malamai sun faɗa. Idan ka ɗauki ra'ayin farko in liman yana karatu kai shiru ka saurare shi a sallar da ake bayyana da karatu, Fatiha sa ita ce taka, shikenan kai ba sai ka karanta ba. In kuma ka ɗauki wannan ra'ayi na biyu, shi ma insha Allah babu laifi a cikin haka. Allah ya sa mu dace. Na'am? A zuciya. A zuciya zai yi. To wannan shine dai ƙarshen majalisun mu, sai daɗa tunatarwa da ake dangane da gudunmawa ta asusun mu na Risala Foundation da gudanar da ayyukan ibada, ayyukan azumi kama da ciyarwa da kuma kayan sallah ga marayu da makamantan haka. Allah ya bada ikon taimakawa. Gashi azumi yana daɗa tunkaro mu. Aƙalla ina kyautar zan yau wajen sauran kwana 20 ko da 9 ko makamancin haka. Da 9 ko? Tunda yau 1 ga watan Sha'ban, to la'alla 29 zuwa 30, yau saura kwana 30 ko kwana 29. To Allah ya sa za mu gani, Allah ya ba mu da ikon taimakawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.